Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya amana ta barkanku da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. Sunana Aminu Dadi kamar yadda kuka sani. Ina mai farin cikin sanar da ku cewar shahararren film din nan wanda kuka da kuna jira wato tantiran zamani. Yanzu ina jin ku ne ya bazo da ku daga garinku. To alai wallahi barayi ne dai suka addabe mu suka kashe kowa da kowa ko balele. Alhaji mu ma da kyar muka sha. Makwal da balele ina da tabbacin cewar su suka taho min da diya ta shalele a wannan gari. Wahayin zai ran da wani iskancin ba su bashi ba? Kai dan baban kiri zaka sace baka za ka je kai yanka da kaci. Billahi allazi huwa arrahmanu. Wallahi ni ma ina tashi sai dai naga gashin kaza a kowa daki na. Ban san yadda haka ne haka ta faru ba. Kariya kake da ganin ka baka da gaskiya. Duk sassacin da ke kare nan ku kuke yin shi. Na rantsi yanzu duk ku sha mun fashi. Na baka nan da kwana biyu. Idan baka kawo wanda ya sace kazan nan ba sai na illata ka. Yanzu ma na sa kafa. I'm going to go to the house. Ane gidaje ba karuwa suka kawo wace irin karuwa ce wani ne za a dauke gidana fi kenan eh haka ne na gidaje ba lafiya wani lafiya garkuwa akai da khalifa na shiga za mu fara sakin shi ranar Laraba wannan mai zuwa karfe 8 na dare ko wata Laraba za a ke sakin shi karfe 8 na dare insha Allah akan YouTube channel din mu mai suna Nishadin Mutumi ji mu ranar Laraba karfe 8 na dare insha Allah akan YouTube channel mai suna Nishadin Mutumi nagode.